akwai group group yana nan a WhatsApp group ne na shedanu akwai wata me ko me rashadaniya wata da aka me rashadaniya ga ayin hizba su suka samu mana ita sunanta me rashadaniya ta bude group group mallan ta zuba matan aure ta zuba zaurawa ta zuba ƴan mata kuma kawalci ake mallan an zuba matan aure a cikin harkar zinaci zinaci wanda ba sa tsoron Allah an zuba zaurawa an zuba ƴan mata za a gaya maka a group din wace kala kake so ga hotunan su muka samu me rashadaniya to ai ba za kai sai wa'azi kafin ta awa ɗaya a hizba an ta bugo waya an ta bugo waya an buga waya an ce tana hizba nace kai wallahi fa waɗannan ba su samu ba wallahi sai mu sa a rushe hizban ba komanda ma ya mu sa a cire shi wato musifar wata barnar da kake ganin ta wato tana da tsawo kaga yaro haka yana barna to mabarnatan da suka daddafa bayan sa wata kila hakan wata kujera da kake ganin ta isa wata kila kujera kuma ita ta maka appointment din da kake kai hatsarin kenan fa harkar da muka zo muka ce kafin ai aure a tantance waɗanda za a aura a zo duk akai su asibiti mallan sai ga ƴan mata kusan guda 8 ne ko guda 8 aka samu da ciki iyayen su basu sani ba an zo za a aure da ita a budurwa kai da yake sakare ne za a buga ma shi ba ruwansa kawai shi ne ya gaganta da hijabi ya ganta da niqabi tana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shi gani yake kawai ta tsallake mallan sai an dinga bincike sai an dinga bincike sai mun sa wa ƴaƴan mu ido mun sa musu addu'a wasu shedanin kuma irin waɗannan na kirkin suke so su bi wani hotel da muka samu ƴan uwa shi kuma ƙananan yara ƴan shekara 13 ake nema wai su ƴan shila sunan hotel din su ƴan shila suke nema ƙananan yara muka je muka kwaso ƙananan yaran nan sai aka ce mana na farko in muka nuna su a media mun yi laifi idan muka kai su kotu ba su kai ba in mun sake su su koma to sai muka kawo form muka fara tantance su anan sai muka gano mafi yawan abin da yake saka yaran nan talauci ne da jahilci iyayensu suna cikin talauci kaga karamar yarinya wacce za ta kawo abin da za a yi cefa ne ga karamar yarinya ma da an kasa biya mata kuɗin makaranta an dora mata goro an dora mata aya an dora mata gyada gyada gaba ki dai bata fi 2000 ba wai da wannan za ta samu abin da za a yi mata aure ko ta ci da gidansu wallahi ku sa ido akan ƴaƴanku ba za ku shiga aljanna ba sai an tambaye ku ƴaƴanku ku anfusakum sai Allah ya ce wa ahlikum nara haihuwa a wannan zamanin tana da muhimmanci kuma tana da kyau mutum ya kula da abin da ya haifa saboda ma rashin kulawa yanzu kun ga ma zo ake ake diba yanzu haka a Kano akwai ƴan bauchi da aka zo aka diba suna nan a Kano yanzu haka wajen commissioner of police ku je ku duba ko da ƴaƴan ku a ciki mun ka an kama inyamurai sun debo ƴaƴa a Kano sun debo a Bauchi sun debo a kaza za su wuce da su kudu kuma wancan ma an samu kusan 100 da wani abu kun haifi ƴaƴa kun zubar da su akan titi baka san danka ya yake rayuwa ba laifi ne yaro yana tafiya ba ubansa kusa da shi ba babba kusa da shi muna ta haihuwa